Aishatul Humaira. Allah sarki aminiya ta Aishatul Humaira mai jiki babu kashi. Mai jiki babu ciko, wato chief executive ambassador ta masu tona asirin masu cikon luwaloyi na Afirka da kewaye baki daya. Wato ina matukar shan mamaki a Aishatul Humaira da yake da bala'in farin jini. Duk wanda ya ganki sai ya ce wannan tana burge ni ko da bai taɓa mu'amala da ke ba. Dai da abubuwa sa burge ni, tana da kamun kai ga ta kanin amma kuma kamun kanta da sanin ya kamata ta daban yake. Aminiya ta ki ƙara gode wa Jalla wa Azza mai faru. Amma babu abin da ya fi ɗaure min kai a cikin al'amuran mutane yadda ake mun DM kowa da ya gani aminin Aisha Humaira dan Allah sun yake ka turo min nan ba Aisha Humaira. Yanzu fi sabilillah masu tambayar nan modi ba ma fa iya Aisha Humaira ba da an same ni T-boy dan Allah lambar amarya ka alfa zaka ba kai ka ji wani ganganci wai dauki lambar amarya ta in baya bai faru in bai wakatin iska zai sargar gaje min ita bai faru ko ka ce dan Allah lambar mai numfashi zaka ba ba Aisha na jama in ji Allah ne T-boy sun ka taimaka lambar sama ya binuwa yanzu fi sabilillah wasu ma ba a gane tare da su ba amma sai a ce ba nan musu yanzu fi sabilillah ko da ce ina nan bubun waɗannan mutanen kuna ganin ya kamata kawai dan kana da alaka da mutum wani ya ce ka bani number ko sai ka dauka ka bani number shi ba tare da izinin sa ba yanzu fi sabilillah kun yi min adalci in dauki number Aisha Humaira mai jiki babu kashi in ba ku to ni ma ba number ta mai ba to amma ba wannan ba na zo da sako mai ba a cikin zunzurutun dimbin masoyanki an samu wani zarafuri mai suna farin wata shakallo ya gongoje ki da waka mai ba to shi kenan Aisha Humaira wanke kunnuwanki mu ji waka tare da ke mai faru. Farin wata shakallo ni ne zan fara maka kyauta mai faru ka ci kyautar shayi customize rabin kofi ba madara mai faru ya yi ke wurin huta